a cikin rai yan mata ba na gudunki ribar su kaso mai kaunar ka. San ka nake kai na sa a cikin rai ɗan gata ba na gudunka ribar su kaso mai kaunar ka. Yan mata ɗan gata albishirinki ce mun gore ji mai zamfarta alkawarinki na sanya a cikin rai yan mata. So sanadi ne Allah ya ban mai kyau ga tsafta shashaninki na san kin gane dimman fata. Ba na barinki kenan sa a cikin rai yar gata dan nai dace da mai sona a cikin dubban mata. Dubban yan mata autar yan mata. ina ƙaunar ka kai Allah ya ban mai kyan suna. Ina guje ka kai soyayya na barna. Babban buri na ingan mai gidan kauna. Halacci kan so wanda ya ma sai ka nuna. In min yau aure inda ka kai ni zan zauna. Ruwan soyayya ni zan ba wa habibina. Habibina auta na maza. Abin fari na ke ɗaya ce a garin da mun dace ke na fi kauna yan mata na tantance. Babu kamar ki ko a ina hujja ta ce zama na amana zamiyo ke sirri ce. Kin zama tawa na zama na ki ba bambanci alkawarin so na ɗauka autar mata. Autar yan mata ke ce yar gata. Na ji batun ka kai soyayya na dace. San ka nake yi ni a ƙawaye na yi fice. Wanda nake so ya ce yan mata ya tantance. Ni ya fi ƙauna kai soyayya mun dace. Alƙawarin so mun ƙulla kar da mu kunce muradun ruhi. San ka nake auta na maza.